rayuwa kenan. Kullun talaka shine a wahala kawai a duniya. Hai, Allah ya kawo mana canji. Allah ya kawo mana dauki. Kai. Yawa Alhaji daman na zo wajenka ne, na gama aiki na. Haba, me na faɗa maka? Ni ce maka ka bari sai an yi alat zan tura maka kuɗinka. Ni me kake ci na baka na zuba ne? Ka bari in ne zan tura maka kuɗinka. Me yasa ku talakawa kuna da wani abu? Na faɗa ma zan tura ma kuɗin nan. Ye? Zan cinye ma kuɗinka ne? To amma Alhaji na aiki nan da saboda in je ni ma in samu abin da zan ci da ni da kannena ne. Amma na zo kana ce mun wai sai an yi alat. Wannan wani irin zalunci ne. To zan cinye ma kuɗinka ne? Na sani ne. Zan cinye ma kuɗinka ne? Amma ko ba za ka cinye mun ba? Na faɗa maka ka bari in ne zan tura maka. Amma Alhaji ni ma ina so ka ba in je in abin da zan yi in biya wa kaina bukata. Na yi wannan abin ba don komai bane don in je in biya wa kaina bukata. Kai, me yasa kuke haka ne? Ka taba ji na ci kudin wani a ƙasa a garin nan? Ka dawo nan da kwanaki zan baka. Shikenan baka ban kuɗi na ba Allah zai kwata mu. Ka je ka nan da kwanaki na taba cinye ma kudin ka? Ba komai, rayuwa kenan. Kullun shi talaka shine a wahale, ba komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru ne haka? Kai, abokina makaranta ina tunanin gaskiya zan haƙura da ni gaba ɗaya. Kai, a zamanin da muke yanzu ta da ka haƙura da makaranta. To, abokina in za ka duba ka gani, ka duba fa dan Allah yanzu hakan nan ko da a ce kayan makarantan. Haka ne ka. To za ka kalli cewa in har dai baka da wani tsayayye ba sai ka kalla kawai kayi shi ne a aikin banza. A wannan kan kasa nawa kullum nake ga maka akalla fa ana samun NCA graduate sun fi 10,000 a shekara. To wanda masu digiri bane masu diploma. Ko yanzu karatun da kai ne din fa ka san abin da kai ba wai din samun aiki ba. Gwamnati fa ita ta daina samun mutane aiki yanzu. To in za ka duba ka gani za ka ga cewa ba mu da kuɗi. Mu ma kanmu abincin da za mu sa a bakin mu ne lokacin yana wahala. Yanzu haka abubuwa da dama sun canza wanda in har dai ba kana da tsayayye ko kuma dai kana da wasu dai manya dai to duk wani abin da za ka yi aikin banza ne su manyan nan kawai su iyaka ayan suka sani in har dai ba na su ba komai in za ka duba ka gani idan ka je ka waje kamar ma'aikata haka za ka ga cewa 'ya'yan manyan nan ne wani ma ba shi da qualification mai kyau akan abin amma za ka ga cewa ya samu waje mai kyau ya gani shi ne abokina ka san yana yi wannan shi kaddara kowa da kalan nashi ko ba kowa wannan haka ne ko duk inda kai tsinta kanka kowa akwai kaddara kuma ka yarda da kaddara kairi ko shari ko ba kowa wannan haka ne babu komai abokina insha Allah to na gode sosai da wannan ƙarfin gwiwa da ka bani insha Allah zan kawo da wancan tunani na cewa zan bar makaranta wani ma da kana kaddara sa gaskiya ta wannan ya ce a ce mun kira shi mun tambaye shi me yake damu a rayuwa din ne nake gana cikin damuwa gaskiya dai tun ya kamata ga sai mu hangarta Abokina jimana ya muka ga sai kuka kake kana tafiya. Abin da yafi in akwai abin da yafi kuka ma dole ne. to wannan wani irin abu ne haka a gaskiya da muka kalle kamar tausaya ma wannan dalilin ya samu ka ce dole ne mu zo mu tambayi me yake damun ka idan muna taimakon da zamu iya masu yin yi ma A gaskiya ba za ku iya taimaka min ba, gwara ku bar ni kama hanya ta in yi tafiya ta. Sakamako na je na aiki a wani shahararren mai kuɗi, bayan na yi aiki na kammala aiki na je wajen Alhaji in ce Alhaji ka ban kuɗi na zan tafi. Alhaji ya ce min shi bashi da kuɗi wai sai ya ji Alhaji. Kuma Alhaji yaushe zai yau gaba ɗaya muna kusan 5 ga wata sai na jira kwana 20 da wani abu sanda ya ɗauko haiki na ba yasa in ce in bai ban haiki na ba Allah zai kwata mu. Allah sarki sai hakuri waɗannan haka muke ta fama da su babu damuwa insha Allah Allah yana kallo kuma insha Allah zai kawo mana sauyi tunda abun su suna da shi su ne dace a ce suke taimakawa kuma ya zama cewa su ne suke nemo hanyoyin da za su ci mana mutunci insha Allah Allah zai kawo mana haƙƙin mu kai haƙuri ka dauki haka a matsayin kaddarin ka Kai haƙuri. kai haƙuri kai haƙuri